Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Mai girma Dr. Sule Lamido CON wato ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP yana mika sabon bangajiya ga ɗimbin jama'ar da suka halarci wannan gagarumin taron namu mai albarka wanda ya gudana a jihar Jigawa, jiha mai albarka. Yana matuƙar farin ciki da nuna godiya ga wanda ya halarci wannan taro namu mai albarka. Alhamdulillah, taro ya yi kyau, taro ya yi albarka, fatan kuma kowa ya sauka gidansa lafiya. Ko gaban da baya kai ne za ka iyawa. Dakta idan ka jo wannan sabon bangajiya ne daga Dr. Sule Lamido CON wato ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, shugaban ƙasar gobe insha Allah. Dame dawa ne za ya tare ka. Masu kallo ku kasance da ni Zarau Ibrahim Ringim domin kawo muku wani sabon shirin na gaba idan Allah ya dodo sama ba